Kai, Bahamagi, sama na sauti. Barkanku da zuwa duniyar Makan Tony. Tony kuma? Ni mashaki ne, ba maza ba mata a shikata. Ni bai da na so yin muguntata, in ban samu wanda zan yi ba ma kaina nakewa. Don haka kada ka ba wa kanka wahala. Mata ta yaudara. Mutumelesi, mata ka yaudara. Ka je can ka gaya musu cewa ka mai yaudari ne. Kai duniya tattire ma bai tana da doka, kuma dole ne kowanne ku bi ta. Na zo da shiri a kansa, wanda ta haka ne kawai za mu iya sheke shi. Kai, Sirin Jami, yanzu ne lokacin da idan muka je yin aiki za mu yi nasara. Bani da komai nasu tilin ba wai. Me zai hana mi amfani da wannan wayar tasa? Halo? Wane ne kai? Ni ne wanda muka taba haduwa. A ina, ni ban ma san ka ba. Ka manta? Kamar ya na manta. Ka tuna? Me na manta bare na tuna. Ka gane ni kenan. Da dalla ba ni kake nema ba. Wannan dabaran ma bate ba. Me sasa? Kai, kaga. Na rantse idan baka bari ba, sai na je na gaya wa duniya ni kanin Anthony ne. Ku ba mu so mishi. Ko ma wane ne ya bayyana kansa? Kai, kaga wani salo. Martin! Ya isa ka. Wai kai me haka ne? Duniyar Anthony. Kai, iya mata ne kadai suke iya sarrafa ubayen daba. Duniyar Anthony, sabon kafce da musamman da zai fito muku a ranar Lahadi mai zuwa da kamfanin ku mai farin jini, Sultan Masu Barbada.